Gwamnatin Tinubu mun ce gwamnati ce ta ƙabilanci, mutane ba su fahimce mu ba. Yanzu gashi an wayi gari Kashim Shettima Deputy President an hana shi shiga fadar shugaban ƙasa. Wannan shine abin da aka yi masa, kuma wannan cin mutunci ne ga Arewa da kuma mutanen Maiduguri. Kamar yadda kuka sani, Mele Kyarima sun sallame shi, kuma wannan shine mafi girman kuskure da mutan Arewa suka yi, suka amince da wannan mutumin ɗan jari hujja a matsayin shugaban ƙasa. Ba a fara ganin komai ba har sai an ba shi dama ya yi tenuwa ta biyu. A nan za ku ga abin da ba kwa zato. Kowa ya san mutumin nan mutum ne mai ƙabilanci, amma duk ƙabilancinsa a yanzu zai danne sai an ci siyasa, zai ɗan babba wasu dama. Duk wannan su Gandujan da kuke ji da gani zai kore su, dama ya san ba su da wani aiki, domin ya san ba su da capacity a siyasa. Yana ba su dama ne su ci karansu babu baka kafin lokacin da zai watsar da su. Na san ko ba jima ko ba daɗewa akwai faɗan ƙarshe, su ma za a gama da su, a sallame su, a kawo wasu. Don haka Tinubu ɗan siyasa ne, kuma zai muku duka da rauni irin na siyasa. Ba ma goyon bayan wannan gwamnatin da bata amfani komai ba, kanta ta amfana, banda ba da ƙalar kuɗi, babu komai a cikinta.